Yawa barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka gani a bidiyon da ya wuce mun ga menene graphic design, mun san amfanin graphic design, mun san abubuwan da ake amfani wajen graphic design da komai akan graphic design. To a wannan bidiyon kuma za mu fara ɗaukan abubuwan da ake amfani da su wajen yin graphic design ɗaya bayan ɗaya. Za mu rika ɗaukan su muna gaya muku yadda za ku sauke su a kan kwamfuta ko in kuma a waya ne za mu nuna muku yadda za ku yi sauke su kan waya. To yanzu akan wannan bidiyon namu za mu fara ɗauko CorelDraw mu fara nuna muku yadda za ku download ɗinta kuma ku sauke ta akan kwamfuta ɗinku ku install ɗinta. Sannan ita ba downloading za mu yi online ba, zan ajiye muku link ɗin da za ku yi downloading ɗinta a cikin description idan a YouTube kake kallon, in kuma a cikin group ɗinmu ne kake kallo zan tura muku link ɗin da za ku sauke ita CorelDraw ɗin akan kwamfuta ɗinku kafin ku install. Bari mu shiga cikin bidiyon mu ga yadda za ku yi installer ɗinta. Yawa da farko za ka fara zuwa cikin download, folder download inda kai downloading ɗin shi da ya sauka. Bayan ka yi downloading daga nan ka buɗe folder sai ka nemo setup ɗin. In ka nemo setup ɗin inda yake, misali za ka ga yanan gurin a rubuta setup sai ka shiga. Bayan ya buɗe ma haka za ka gano inda aka sa setup ga ya can ga yanan. In ka danna sai ka yi run administrator ga yanan zai fara buɗewa. Yawa to ga nan sai ka danna next, ga nan again next, ga nan sai ka rubuta company, sai na wani serial number, sai ka je ya koma cikin setup ɗinka. Akwai za ka ga file inda aka rubuta key. In ka ga file inda aka rubuta key sai ka je sai ka shiga sai ka buɗe. In ka buɗe zai nuna maka kamar haka, sai ka copy ɗin ainihin keys ɗin kaɗai, sai ka copy ɗinsu, sai ka dawo wannan wajen serial number sai ka sa. Bayan ka sa ka rika danna next ga shikenan ya gama installing. Sai ka danna later, sai ka danna never, sai ka danna okay next, okay shikenan ya gama. Sai ka sa start my computer later, sai ka danna shikenan ka installing ta. Ya ka ci ka koma can kai searching window, kai searching CorelDraw ko kuma za ka ganta ma a sama, sai ka danna ta kai ka bude shikenan. In ka je ka sama za ka je daidai folder CorelDraw, ka sanan zai lissafa ma da CorelDraw inda aka installing ga sanan sai ka bude. Bayan ka bude zai nuno ma haka sai ka danna new shikenan. Wannan shine interface na CorelDraw.